sabon zango. Labarina. Na lura kana ja min ƴata zuwa ga wani fage da na hana ta shiga. Da Allah kar ka ƙara zuwa. Labarina. Nene tana da komai. Babu abin da ta rasa. Ni kuma ba ni da komai sai kai. Dan Allah. Kada ka ɗauki abin da nake da shi ka haɗa mata. Yaushe Najeriya za ta gyaru? Yaushe ne za a rasa wanda ya fi ƙarfin hukunci? Yaushe ne mara ƙarfi zai ƙarfafa da ƙarfin gwamnati? Ki je ki same shi, ki gaya musu cewa ba kya son sa, sannan kuma kada ƙara zuwa gurin ki, kuma ba za ki aure shi ba. Dan ya ce sai kin zaɓa shi ubanki ne? Magana ne daga wurin wacce aka yaudara zuwa ga wanda ya yaudare ta. Wannan magana tana nuni da cewa kana da budurwa a makarantar nan ka boye. Ki ba hankali. San ki nake yi. Kowa na sake ganin ki da shi. Sai na kashe shi. Ya daɗe sanin ki mace. Duk lokacin da yake buƙatar wani abu kina zuwa gurin sai kwanta da ke baki da abin da ke so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gara ki faɗa yanzu. Kar ki bari sai bayan na kasa ta sannan. Wallahi Talatu ba za ki bar duniya ba sai ki mutuwa wulaƙanci. An yi bincike. An tabbatar da cewa yaron nan mahaifiyarsa a yawon fanya ta same shi. Wallahi tun da nake wani namiji bai taɓa riƙe hannuna da sunan iskanci ba. Ki bari ki jin gane ki. Ba ki da tabbacin za ki bar nan gurin ba tare da mummunan rauni a cikin ki. Haka kamar ce idan mu duk 'yan daba ne. Don haka aka zage ka abin yake min zaki. Yin biyayya ga ba abin da ya dace ba ne? Ina nufin yin biyayya ga Allah shi fi dacewa. Labarina mai kunshe da sarƙaƙiyar cin amana. Yaudara, mutum gwila, mutunci, hargitsi, kakani kayi, tsaka mai wuya da kuma nadama. Labarina. Ɗan uwanta ne? Me kika gani? Na kamar akwai ne. Yanayin gari ba? Na ga ba daidai ba kenan. Idan na auri Presido, wallahi sai na kashe shi. A kuri na da murja ba a tuntuɓe ne ba ba? Da zan haife ka ban tuntube ka ba. Me yasa baka yi min korafi ba sai akan auren ka? Ka je ka zauna ko in tsine ma. Munafuka kawai. Yanzu auren ki ba za ki iya bayarwa akan mahaifiyarki ba. Ki wace irin yarinya ce wacce ba ta da albarka? Sarkin waka Nasir. Na gaji a karatu. Ka san girman mahaifiya ko a rayuwa? Yadda ita ma ta sa ka kai kwanan bakin ciki. Gara ita ma ta yi. Na yi ƙarya ne sai na kafta miki wallahi tun da ki kafta miki. Labari da tsara Ibrahim shiryawa da zai sarkin waka tare da wasifi a sinani da ba da umarni malam Aminu Tsira. Ina son Sumayya kuma zan aure ta nan da wata 3. To banda abun ka bawan Allah haka ake yin aure? Ni haka zan yi nawa. Labarina.